A birnin da magaram ne na kasar jamhuriyar Nijar, haɗin gwiwar ƙungiyoyin da ke fafutukar ganin harshen na Hausa ya ci gaba har ma da Bahaushen da suka hada da Fekfan Nijar, ƙungiyar adabin Hausa daga tarayyar Nijeriya suka shirya shagulgulan na ranar ta Hausa a ƙarƙashin ƙungiyar gidauniyar zumunci a jagorancin mai martaba Sultan Abubakar Sanda Umaru da yake matsayin uba na ƙungiyar ta duniya. To sai dai duba da halin da kasar jamhuriyar Nijar take ciki, taron ya ta'allaka ne kan meka sakonni ga magabatan kasar jamhuriyar Nijar har ma da karrama shahararrun mutane da ke kamawa wajen ci gaban al'umma, ciki kuwa har da batun harshen na Hausa da suka hada da mai martaba sarkin musulmi Sultan Abubakar Sanda Umaru da kuma Alhaji Nasar Ibrahim, jagora na Kabisar, ɗaya daga cikin sanannu kuma masu kama ma al'ummar a ƙasar ta jamhuriyar Nijar har ma da waɗansu ƙasashe na nafiyar Afirka. Kuma da ke jawabi shugaba na uwar ƙungiyar reshen ƙasar jamhuriyar Nijar Malam Sani Garba cewa yi. Yau wannan rana babbar rana ce, ranar tarihi, da mun so mu gabatar da wasanni daban-daban, to saboda kun ga halin da ƙasarmu take ciki, duk ƙungiyoyi da suna karɓa sunan Hausa a duniya gaba ɗaya, duk dai ba su yi kamar gidauniyar zumunci ba, da irin jan ƙoƙarin da ta yi da ganin dai al'adunmu da halussanmu da aƙidodinmu na ɗan uwa Bahaushe ba su ɓace muna ba, kuma muna nan muna faɗi tashi a ƙarƙashin jagorancin mai girma uban tafiya Sultan mai martaba uban ƙungiya. Abu Idaya daga tarayyar Nijeriya da ya wakilci haɗin gwiwar ƙungiyoyin da ke fafutukar harshen Hausa daga ƙasa makwabciya da ke miƙa saƙonnin ƙasashe daban-daban na duniya da suke cikin wannan gidauniyar cewa ya yi. Saƙon kuwa shine muna kira ga cewa Nijar ƙasa ce mai albarka, Nijar ƙasa ce da Allah ya sanya arziki a cikinta, kuma ba ma fatan wani ya zo ya ɓata mana ƙasa. Da goyon bayan waɗannan ƙasashe muke kira cewa a matsayin shi na uban kungiya ya jagoranci saƙonmu zuwa hukumominmu cewa muna fata a fahimci juna, a samu zaman lafiya da wanzuwar tattalin arziki da zamantakewa. Daga bisani kuma Abubakar Gagara ya ci gaba da batun irin yadda lamarin ke wakana, ciki har da batun takunkumi da kungiyar sai da yawo ta ƙaƙaba ma ƙasar jamhuriyar Nijar. Wa'annan ainihin takunkumi da ta ɗora ma jamhuriyar Nijar na zalunci ne ko in ce na danniya, na cin amana ma, saboda haka muka yi kira cewa su ɗage wannan ainihin takunkumin, domin ba takunkumi ne na gaskiya, saboda tukun kansu a ainihin dokokinsu na sai da yawo sun taka doka. Baiwa da ayi zuyin mulki a ce rana ɗaya kun tashi kun ce kun sa ainihin takunkumi. Idan ka yi la'akari, ai ba Nijar aka soma ainihin zuyin mulki ba, ka ɗauka daga ainihin Mali, Burkina Faso, Guinea Bissau, mi suka yi musu komi ba. Sai a Nijar akwai hannu ƙasa laɓe ƙasashen duniya kama ita ma'ana Faransa wanda muka la'anta. Daga bisani kuma sun yi kira ga shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar kan batun lokacin da yake jawabi ya yi ƙoƙarin yin shi da harshen Hausar, duba da cewa yana da ɗimbin mahimmanci da kuma tasiri. In son samu ne ba wai roƙo da muke yi, domin da shi shugaban ƙasa da in yana bayani ya yi bayani a harshen Hausa, don shi wannan harshen na Faransanci aro shi ne muka yi, ba mun gada ne ba, kenan sai ya yi muna bayani da harshen Hausa da kowane 'yan ƙasa zai fahimta a cikin bayaninsa. Don idan ka yi la'akari aka yi bayani da harshen Faransanci ba duka nake ganiya ba, sai kalilan, sai su 'yan barik su ne ke fahimta abin da ake gai. To dan su ne muke kira da in zai bayani to ya yi bayani akan harshen mu, ma'ana harshen Hausa. A nashi waje mai martaba Sultan Abubakar Sanda Umaru da yake jagora na shi wannan bikin, da kuma tuni aka mika mishi takardar ko wasikar da aka yi zuwa ga shugabannin kasar jamhuriyar Nijar har ma da na sai da yawo, ya tabbatar da cewa zai mika ta inda ya dace. Kuma muna yi wa ƙungiya matuƙar godiya da kulawa da ta yi bisa kan kira da ta yi na a samu sulhu, a samu sassabci domin a samu zaman lafiya a cikin ƙasa. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Kuma insha Allahu za a gabatar da wannan bayanai da aka yi da wasiƙar nan da aka yi, za a gabatar da ga ita zuwa shugaban